wannan shine abu mafi sauki da zaka kera ka furar da shi wanda zaka nada shi kamar hakan ga kana sake shi sai fure sabu ne zamu kera a wannan mako sabu na farko da zamu fara da shi zamu samu robali kamar hakan ga sai mu auna tsawon shi ya kama 6 cm so sai mu samu kara mu auna shi daidai tsawon wato robali din namu kamar haka bayan nan zamu samu wani karamin kara kuma sai mu yanka shi kamar hakan ga bayan mun yanka shi sai mu yanka shi ma ainihin karan namu mai tsawo kamar haka yanda kuka ga ina kokarin yanka shi nan so bayan mun yanka su kamar haka zamu sa su bagulu sai mu manna su da juna kamar hakan ga so bayan mun manna su saman nan shi ma zamu kara dan fere shi kamar hakan ga sai mu sa su bagulu so zamu samu tsinken sweet kamar haka yanda kuke gani sai mu sa a sama kamar haka so bayan mun sa tsinken sweet din namu zamu nada mai wato zare so zamu sa wannan zaren ne saboda abin su kama da juna su karfi so bayan mun nada su kamar hakan ga shi ma nan zamu juya shi sai mu yanka shi kamar hakan ga yanda kuke gani shi ma ina yanka shi nan so shi ma zamu samu wani karamin kara kamar hakan ga sai mu sa super glue idan muka sa super glue sai shi ma mu manna shi ta baya kamar hakan ga so bayan mun manna su kamar hakan ga zamu samu syringe kamar haka yanda kuke gani so zamu cirkai din kamar hakan ga alluran kawai muke so zamu yi amfani da shi so zamu lankwasa shi kamar dai haka yanda kuka ga ina kokarin lankwasa shi nan so zamu lankwasa shi kamar hakan ga yanda kuke gani so yanzu abin da zamu yi shine zamu dauki wannan wato syringe sai mu sa shi a jikin karan namu kamar hakan ga yanda na sa shi nan sai mu sa mai shi ma zare saboda ya kama da kyau sannan zamu samu gwangwanin mancina kamar haka yanda kuke gani so zamu bare shi kamar haka yanda nake bare shi nan so bayan mun bare shi kamar hakan ga zamu samu paper kamar haka so zamu yi awo 6 cm kamar haka yanda kuke gani ina yi sannan zamu yi awo 1 cm ta nan sama kamar hakan ga har guda 5 bayan nan zamu zana layi daidai kan dot dot nan da muka sa na 1 cm kamar haka yanda nake zana wannan so bayan mun gama zana layin kamar haka yanda kuke gani zamu cire shape din propeller a jikin wato layukan nan da muka zana kamar haka yanda kuka ga ina kokarin cire su nan so za ku yi kokari ku yi shi kamar haka exactly yanda na yi shi saboda ka san abin gan propeller kada ya riga vibrating a lokacin da jirgin yake aiki so bayan mun yi shi kamar hakan ga zamu dauko shi mu sa shi akan karfan nan na gungunan montina da muka cire kamar haka sai mu cire shape din shi kamar haka yanda kuka ga na cire shape din nan nashi so idan kuka duba za ku ga mun ya ba mu cuff so bayan nan zamu samu toothpaste sai mu sa shi a jikin ruler kamar hakan ga ya kama 6 cm so zamu yi awo daga 2 cm zuwa 3 cm sannan zuwa 4 cm so kamar haka yanda kuka ga na auna shi nan abinda zamu yanzu nan zamu sa alluran nan a jiki kamar hakan ga sai mu huda shi so zamu huda shi kamar hakan ga so bayan mun huda shi zamu cire kan alluran kamar hakan ga sai mu tura shi kadan sannan sai mu lankwasa shi kamar haka yanda na lankwasa shi nan so bayan nan zamu dan sa super glue kadan kamar hakan ga so abinda zamu yanzu nan shine zamu yanka wato toothpaste din kamar haka yanda kuke gani na kokarin raba shi bin nan so zamu tsaya daidai setting line nan da muka auna sannan nan gefen ma shi ma zamu yanka shi kamar haka inda muka yanka dayan gefen so kamar hakan ga zamu yanka su so idan kuka duba za ku ga na tsaya daidai kan layin da muka zana ne a jikin ruler so zamu dauko wannan karafunan da muka cire na montina sai mu sa su kamar hakan ga so bayan mun sa propeller kamar haka zamu dauko paper nan namu sai mu sa shi a jikin wato propeller kamar haka so zamu sa wannan paper ne saboda mu samu toothpaste din ne kama daidai tsakiyan propeller namu kamar haka so zamu sa super glue a ta bayan nan sai mu juya shi sai mu cire shi shi ma sai mu sa a ta ciki kamar hakan ga so zan dan kama shi da plier kamar haka so zamu sa
su fagulu anan kuma saboda abin ya kama da kyau sosai. So zamu dauko fefenan namu sai mu sa a cikin wato karan nan da muka fara yi da farko kamar haka. Idan ka duba juyawan wato fefenan namu a jikin karan za ku ga cewa fefenan ya samu balance wurin juyawa. So karfin alluran nan da ya rage kuma zamu lankwasa shi kamar haka yanda kuka ga ina kokarin lankwasa shin nan. So zamu lankwasa shi kamar haka ga. Bayan nan zamu dauko robali kamar haka. So zamu yi amfani da kwara biyu ne. So sai mu sa su a jikin fefenan namu kamar haka ga. So yanzu abin da ya rage zamu nada robalin kamar haka yanda kuka ga ina kokarin nada wannan nashi. So zaka nada shi ne kamar haka ga. Kana gama nada shi kamar haka ga da zaran ka saki kamar haka sai farko ka karshen bidiyon mu da wannan mako inda kuka kera wannan fefenan. So idan kana so kasance da ni a mako na gaba to ka danna subscribe in baka danna mu AREWA FASAHA subscribe ba. Sannan idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka to ka ba mu like. Sannan zan so a ce ka ajiye mun comment naka akan bidiyon mu na wannan mako. So kuma ta ku ta AREWA FASAHA da sharing. Sai na ga kuwa mako na gaba. Nagode.